saboda wata musifar sai ka zo bacci za ta biyo ka, to sai kai haka da hannunka, karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa a hannunka ka shafe kanka har zuwa bayanka, ka sake karanta qul huwallahu da falaki da nasi ka shafe nan bangaren jikinka sai ka kai ƙasa, ka sake tofawa ka shafa ragowar jikinka. Duk wata musifa an ta sai dai ta tsaya daga nesa. Da ya ce ma ta'awwaza muta'awwizin bi mislaihima, babu wani abu. Wallahi kuɗi baya saya, kuɗi baya sayan abu 10. Ba sai na gaya muku su ba, amma ku ji kuɗi bai isa ya sai abu daga ciki har da soyayya. Kila ka ce malam da wallahi baya san soyayya. Ka da yi kokari ka sai kaya, ka zo da kayan kyale-kyale a ga kyallinka a ce an baka. In ba haka ba sau nawa ne miloniya zai ta ce ba na yi shi.